sarki ya ji almajiran da kina ganin su suna gani na gadin majami'a suna zuwa a san bara wani sai giya ne pineapple ta fashe pineapple kana mata iskanci kina gani an ba network din ga sai guna ne wata gane ma ko sisi yawa bari ta zanna ta ci gaba da wakanta zai ya ga annabi Muhammad na tsaya ga yanzu kina ganin wata ta ci gwana nan bari ta ga wani sai gani da wani lalata ta zo ita kuma pineapple ta fashe dan gwadi pineapple wata ko naira 10 ta zo tana wuce dan gwadi pineapple dan gwadi pineapple wace kin sa kin fada mata me pineapple ta mata guda uku nan pineapple dan gwadi wane ne pineapple sanan wane ungwa kake ne pineapple inga to take sai so ne mata da kusisi ta san mata to dan gwadi zan baka miliyan 3 kisa da mata